bashirisha gombo wannan mutuwa ranar ladin shamsiya gidan kitso kana gayyatar kowa da kowa wanda Allah ya ba iko fatin ta gidan boyuwa ranar ladin kuma da rana a wani kafa uban sahura na maliya yana gayyatar yan uwa da abokan arzika daurin auren karshe karfe 10 da rabi na safe a kofar gidan shi a ranar afaicin karfe ranar ka fara shan maganin karfe tun yanzu alƙura ranar baka yanka kaifi ba ma sai an yanka ba a to ma ka baiwa ce kai ranar to karka je wajo ka dambar na wani ɗauki magani abin babu daɗi ya busa Gani shagon dogon auta Ah, ele é o quarto,
bahaba bahaba alitarara bobo sisi kadambana antachi bahaba bahaba alitarara bobo sisi la ilaha illallah nane saza baro kai kallo zaro naam Allah hukuku wa daya anna